Yawwa, yau na zo muku da wannan fasihin mawaƙin nan wato gurzon mawaƙin nan mai daddaɗan murya wato Abban Humaira. Amma kafin nan, ina kwana. Ba zan amsa ba miƙe. Aba inna, amma da kin tsaya kin ji me ne ai. Ka min shiru. Kin ga, ba na so a ji kanmu ne fa. Dala rufe mu baki a ji kan namu mana. Ayo. Ina, ke wannan wallahi kin haukace. A dogon ja. Yau. Kar ka tsorata, magana za mu yi da kai akan fasihin mawaƙin nan na jihar Yobe da Maturu, wato Abban Humaira. Ni karka cika ni da suruton nan naka marasa amfani. Ayo. Kiran Allah dakata, waye da ke magana ake na manya, kina sa mana baki. Cewa babban goro sai magogin karfe. Yawwa, wannan haka ne Momo. Abban Humaira, ba mu baiti ɗaya. Dan shela cikin ta alƙari ya zo mu zauna suna da alƙairi. Ayo. Yawwa, ya kuka ji fasihin mawaƙin nawa. Da kyau, ta kai muku kenan. Yawwa ɗan baba, na ji an ce idan aka hana ka jin waƙan Abban Humaira, za ka kashe kanka. Tunawa kaina, in ƙona kaina. Ayo. Kai, abu ya yi kyau Abban Humaira. Ci gaba da sake mana sauti duk mu shana.